Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu na duniya gaba ɗaya, rankata kafa maza da mata gaba ɗaya, ƙasashe daban-daban, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da wannan dare a daidai wannan lokacin. Godiya ta ƙara tabbata zuwa ga ya hayyu ya kayyum. Domin alfarmarsa ce muke samu duniyar lahira da yardarsa kuma tare da alfarma ta biyu, wadda alfarma da ta alfarma ta kowace alfarma a duniya ita ce alfarma annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wasallam, annabi rahama, kyaukyawan balarabe dan Aminatu dan Abdullahi Rino Halimatu Sadiya. Allah ka samu dace duniya da lahira, Allahumma amin. Yau ma masoyiyar ku ta yau da kullum ta ƙara shigowa cikin wannan gida na TikTok, gida mai albarka, gida na zumunci. Wato ina gaida dukkanin masoyan jamhuriyar Niger maza da mata, da masoyanmu na duniya baki ɗaya, na faɗin duniya maza da mata, da yaro da babba, musamman ma na cikin Najeriya, arewacin Najeriya, masoyanmu da suke son mu tun daga sauran mawaƙan asali, mawaƙan da suka kai mawaƙa suka dace a kira su da mawaƙan arziki, da suka gadi arziki, da suka gadi mutunci da darajarta shugaba, kuma da darajarta makwabtaka da zumunci na jini da wato tsoka da ke tsakaninmu Niger da Najeriya, arewacin Najeriya, ɗaiɗai ku masoyanmu da ku nake maza da matanku, yaro da babba. Wannan gaisuwa ta ku ce da dukkanin masoyanmu na faɗin duniya, waɗanda suke ƙaunar ci gaban Niger, waɗanda suke ƙaunar shugaban ƙasanmu, jaruman mazajen duniya, shugabannin duniya, wanda ya taka wato tarihi yayi, wanda ba wani shugaba kaf a faɗin duniya wanda ya irin nashi. Waye? Shine Baba Taini, wato General Brigadier Abdulrahman Tani, baban talakawa, baban Niger, baban duk abinda Niger take so ta ci gaba. Wannan ne ke cikin kansa, wannan ne ke cikin zuciyarsa, ba irin wa'ancan shugabanni da suka shuɗe na neman abin duniya da suke kawo muna wasu can daban daga wata ƙasa, suna basu kwangilin ne, suna kwasa dukiyar ƙasarmu suna basu. Ba irin wannan shugabannin muke so ba, kuma dole mu murɗe ikon nan, mu ciro shi da ƙarhi, mu ture, mu ba banza ajiya, mu mamanta da banza gaba ɗaya da ajiyar. Cewa da babanmu maganin kukanmu, babanmu abin alfaharinmu, ana so ba a so, ana ha maza ha mata. Shine General Brigadier Abdulrahman Tani, kana tada ma karnuka hankali. Zaki kana tada ma sauran 'yan ƙananan namomin daji hankali. Wato Baba Tani, General Brigadier Abdulrahman Tani, wallahi tallahi ka kai shugaba, jigon Afirka, ka kai masoyin Niger. Allah sarki Baba Tani, shugabana, shugabanmu mu duka gaba daya, da ke da kai da ku, mu duka mu har na Afirka ma da wata kasar mai jima zahi, wato mai jima wata kasar zafin abubuwan da ake yi da abubuwan da ake kullawa ake shiryawa, shine Baba Tani, wato wanda bai tsoro, bai ja da baya, kuma bai fargaba. Naga wani sakaran banza, sakaran yohi, ga ta gizo ba ta wuce koki. Wato an rasa wanda za a karkato wajen baban mai alfahari, wanda muke alfahari da shi, baban Niger, baban Afirka, jigon Afirka, shugaba jangwarzon namijin shugabannin Afirka baki ɗaya, kai ma na duniya bugu da ƙari. Ba ni nace ba, an ga a ƙas kuma an gani, kuna so ba ku so. Wato wasa ta kasa, ko in ce sai dai yawo. Shugaban 'yan ta'addan Najeriya mai lashe-lashen muntan Macron, wato Tinubu, dan ba ku da shugaban ƙasa a Najeriya. Ɗan shaye-shaye, mai shan giya, mai tangal-tangan ta, wato Tinubu, shugaban 'yan ta'addan Najeriya. Wai har wani ƙazamin mawaƙi jahili zai zo ya ce wai a Niger ke da kai shugaban kidnapping. Ga ku da shugaban kidnapping, shugaban 'yan ta'adda a Najeriya? Dan duk shugabannin da suka cuɗe a Najeriya ba a taɓa yi a yanzu irin shugaba sakare da kiki soko
tangal mashayin giya irin shugaban yan ta'addan ku na Najeriya dan mu babu da shugaba ba mun san da ba ku shugaba a Najeriya duk duniya ta karda magana ake yi tarihin da ba wata ƙasa wadda ta taɓa kafa tarihi irin na kunya irin Najeriya kuma dole mu 'yan Nijar mu ji zafi a rasa duk wanda zai zama shugaban Najeriya wai sai Tinubu da shi da makarrabansa wai shi mai bada shawara rubadu wai shi ne wai za a ce wai su ne shugabanni wa'annan na Najeriya arewacin Najeriya da ku muke ku tashi billahi lazi ka ku yadda kar ku yadda da wa'annan jahilan shugabannin kidnapping shugabannin yan ta'addan Najeriya da za su hau jirgi kullu suna dinga mistake ne error ne akai suna kashe talakawa na arewacin Najeriya abinda ke ci muna tuwo a ƙwarya yake cima wato yake ji musu ciwo shugabannin masu adalci sojojin mu na Niger CNSP yan gurzayen sojoji da ba aika masu kuma ba a taba za a yi kamar su ba kuwa ta kasa mai jan kunne ya kasa shugaban Faransa ko shugaban chef de bandi Macron ya kasa yanzu wai sai ake turo wani jahilin mawaki daga Najeriya wai shi ka hutu wai shi zai zo wai ya razana Baba Taini Allahu akbar kabira sakarai wai ka hutu a Najeriya ma inda ya fito ma babu tarihi duk wata jaha ta kawa tarihi ko wani dan kauye ya kawa tarihi a Najeriya banda ka hutu wai shi zai zo ya razana yan Niger wai shi zai zo ya sassaita ma yan Niger wai sau wai shi zai zo ya kwato ma yan Niger inci anya mutumin nan yana da hankali wannan shugaban jahilan mawaƙin shugaban jahilan mawaƙan nan na Najeriya wallahi ban ce yana da hankali ba hankali bai ishe shi ba mahaukacin banza mahaukacin yoyi soko sakararru shugaban wawaye shugaban sakarkarun mawaka a cikin Najeriya kullum ina alfari kai zakka ne cikin mawakan Najeriya da dukkanin yan Najeriya kiran katakap kai wallahi zakkar su ce mai bakin uwaye wallahi kai ne mai bakin uwaye kuma ka jira kana na hiddo waka da wannan kattan hakura na naka yadarnin kasa na hiddo waka ta harko ga ta biyu nan tana nan zuwa to shine me ka hiddo waka ta biyu shine me uban da ya hana ka hiddo waka dan kamburu uba dan iska na roƙe ka da Allah ina so idan ka aihu da uwarka goma ka dinga hiddo waka sai da Allah ya amshi ranka yo in ka hiddo waka gobe ka hiddo ta biyu ka jira wani lokacin sai dai ka yi ta alahira ana yin waka alahira jahili dan iska dan banza shege mu nan wurin da kake gani mu ba mu tsoron waka muna gaya maka muna ƙara maka wato magana ta ƙara shiga cikin kunnenka cikin kwakwalwarka ta zauna Niger waka ba ta tafiya da Niger Najeriya ne ake ɗaukaka wata tsiya su ma Najeriyan ba kowa ba ire-iren shugabannin marragaitan shugabannin nan naku da ba su san iccin talaka ba su san iccin dan arewa ba su san incin talakawan Najeriya ba sakaran shugaban nan naku dan kwalbar giya mai tangal shi da ya ɗauki giya ita ce wurin kwanan shi ita ce karatun shi ita ce shan shi ita ce komin shi da kokin bari mu gaya maka gaskiya to ai dole ne wato muga kana wa'ansu abubuwa kai shugaban mahaukatan mawaka shugaban wato jahilan mawaka wanda aka rago ka duk mawakin da ke Najeriya mace ko namiji yaro ko babba ya rago ka kai ne jahilan kai ne shugaban jahilan duka mawaka na duniya gaba ɗaya jahilan dan akwai muna mawaka akwai kuma mawaka na gaskiya ire-iren suna ziru sarkin waka ana so ba a so Allah ya kare mu na kai na zero akwai irin na dan Hausa akwai wannan dan takare akwai irin wannan mawakin nan ga yanan yanzu ya bullo na konkwaso wanda ya so mara ɗaya waka ka yafe min na dan sunanka ya dan cige mini ba dan na raina da kai ba billahi lazi suna nan ire-iren mawakan nan da mawakan mu nan na Niger sabon tashe ba irin ka ba kai har mawaki ne marokin jahili sakare da kiki wawa shugaban wawaye wai na waka da hakuri na nashi ga ta biyu nan tana zuwa wai gob an fito daga cikin mota
inda zaka sani dan karamin gida ne wannan mutunan dakiki da bai san abin duniya ba. Wa kake gwada ma mota? Wa kake gwada ma duk komi naka sai ka gwadi kauyanci jahilci na musamman. Ka shugaban jahilai wanga ka hutu mawaki jahilin mawaki sakarai dabba a dabban ma cikin dabbobin ma sun fika kai ba musamman da me za mu kamanta ka ba kai kana tsammanin zaka kada mu na gaba sakarai dikiki wawa jahili mahaukacin mahaukata ka hutu wawawa kai kana tsammanin waƙoƙinka za su kada mu da gaba za su kada ma sojojinmu da ba kaman mata ba irin naku shugabanninmu da suka kwato muna incin muke cikin incin su wasu da sai su kasa kada musu gaba sun kasa da wannan shugaban yan ta'addan naku na Najeriya mai tangal shi da shi rubaɗin da kake buga gaba kana buga kai duk sun yi da shi da shugaban sojojin naku gaba ɗaya naku na mata na Najeriya gaba ɗaya duk sun kasa kada shi sai kai wawan banza jahilin mawaki kazami da ba kama da namiji ka dibe ka ni matan kama yanda suke zama da kai mana abin yake bani mamaki wannan shagun hakuran naka kamar darnin kasa dan karamin gida da ka fito daga cikin karamcin gida kai nan ne za a san da kai baka san abin duniya ba abin duniya ya bude maka idanu wai kai za a turo duk wa'ancan sun kasa da shi wancan mai jan kunne na Faransa da ya kasa ana ha maza ha mata ya rasa da zai yi da su Baba Taini wai sai kai dan karan kada miya sakare 10 soron kwata dan karan mai hakuran darren kasa wai kai za ka daga ma yan Niger wai hankali akan waƙoƙinka to idan ka fasa hiddo waƙoƙi har rayu har lokacin da Allah ya amshi ranka to kai tsinanne ne dan iska dama tsinanne ne kai baka da uba uwa ce ke gare ka da baka da kafi karfin uwarka ka kafi karfin gidanku a nan ne za a san kai wallahi na yarda da ba cikin sunna aka aihe ka ba ka hutu ba cikin sunna aka aihe ka ba dan duk wani mutunan da yake da gata a gidansu wallahi har a ce uwarsa da ta aihe sa ta dauki cikin sa wata 9 da kwana 9 wai tana raye wai tana kallon abin da danta yake yi a kasa ja masa birki ai masa magana to wallahi kai to ne baka da gata jahilan mawaka wawa soko dolo da ire-iren yaranka da kake sa suna maganganu duk in ka diba wanda suka fito suna bin bayan rarara wawawa ya suna hitowa suna zagin Niger da shugabanmu wallahi in ka je ka diba butulaye ne yan kankanan gida da yunwa ma cikin su da gidansu ta ishe su yan kankanan gida da busan tarihin Niger da Najeriya da busu san kima babba ba busu san darajar babba da shugaba ba duka yan bani 2000 3000 ne tun matan tun mazan kananan karuwai ne matan mazan ko yan iska yan banza marasa tarbiya zalla yake tattara irin sa dolo jahilan irin yaransa irin su ne ka taba ganin mutumin kirki ya fito ya bi bayan dan iska wawawan mawakin kawutin nan yana bibiyar sa yana ragaita da hauka da dakikanci ai baka taba ganin mutumin kirki ba ya bi sa ko kun taba gani ku lura da wanda yake sa wani kilishi sarki to ba kilishi ba sarki ko kai ne abatuwar ka san menene abatuwar inda ake yanka nama mu sarauta ta mai digi muke da kana ji na wai wani sarki kilishi sakarai da kiki wata ran an gudo shi wai yana shan yogurt tun nan zaka san da dan yunwa ne dan ne muka she ni ka ba a bashi dan wani 1000 3000 ne sakaran banza sakaran yohi sokon yohi da wani shi ma wani jahili wai har kuke fitowa kuna zagin antina ja'atu an janna ja'atu ta fi karfin uwaye ku ta fi karfin duk dangin ku ai iska mace mai kaman maza wadda ta san me take yi take jin ciwo yan arewacin Najeriya ire-irenta kuma akwai sunan rankata kafuna ganin su Allah muku albarka yan arewacin Najeriya ku tashi ka ku yarda da wannan iko na APC na wannan shugaban yan ta'adda na Tinubu wannan iko nasa yana so bai so 2027 insha Allah shekara 2027 wallahi sai wannan iko ya muku hai wannan ku rubuta ku aje shi aje yake ku da iko ko lahira in ana neman iko ba ku samu kuma wanda kuke ma ba zumkin sai ko a lahira ya ƙara cin iko kuma waga muku ma ya ci iko waga muku shi ya ci zabe sakarkarun banza malam ku ba kasar ku ba ku san abin da ke waruwa ba ku san komai ba ku zo kai ku addabi mutane wai da waka ta ci kutuma buru uba ta da ku da waka duka kun kwasa ma dukka ta kace da ku
wacce muku Niger tsoron waka take yi, wacce muku wai Niger wai ita wai waka ke tahiya da Niger. Niger ba Najeriya bace ba, Najeriya aka ce akwai bambanci, wannan Niger ce. Idan shugabanninku dikakkun shugabannin naku suna tamaka da wakar ka sakar kadu da basu san abin da suke ki jahilai sun riga sun sarfa waƙoƙinka da sai in ka musu waka su ci ko su faɗi, to nan Niger ho wallahi ka zo ka yi banza ma banza bazare, wallahi ka yi ta. Mu Niger ba mu tsoron waka, kuma Niger mu waka ba ta sa mutun ya ci zabe, waka ba ta sa mutun ya faɗi. Ba zun ba kanan uwayenku bane, ba zun ba kanan ubanninku bane. Ku tsaya can kasarku ku jidda wahalhalun da ake ciki, ka ka yi ma shugaban yan ta'addarku na Najeriya Tinubu waka ya gyara Najeriya ta dawo Najeriya ta irin ta da babban kasa mai albarka, ba yanzu hawansa ba da duk ya tabarbare muna kasa babban mai da muke alfahari da ita a Najeriya. Wai kai ne ka kasa ta ya kai masa waka da rubaɗin ku rubabban bafin latani wanda bai sani yake ku je can kai musu waka su daidaita muku wato tahiyar ku ta Najeriya. Ya fi ka zo ka shiga sabgar da ba taka ba, tunda baka da gado Niger, ba ku da gado da kai da ƴan karan kada miyar yaran ka jahilai irin ka shugaban jahilai sakare da kiki wawa kazami cikin namiji ma cikin maza ma kai kara ko maza duniya. Na rantsi da Allah ka rako maza duniya, duk mace da za ta zo ta tsaya wurinka har ta yi sha'awa. Ni in ba matanka mamaki suke bani, tsinaniya nake mamaki ma matanka suke bani. Basu ni ina da gu kai har namiji ne cikin mazaje ma, kai har namiji ne ka hutu. Sakarai wawawa, sakarai jaki da baka san abin duniya ba, wai gashi gub ya buga ya hito ku saurari waka ta biyu. Sakarai banza, sakarai yoyi da kikin banza da kikin yoyi. To mun muka nisa, Niger ta maka nisa, ƴaƴan Niger sun maka nisa, Baba Taini da kuma sojojinmu na CNSP majalisar ceton ƙasa sun maka nisa. Haka zalika AES yankin Sahel ƙasashe guda uku da suka haɗa ƙarfi da ƙarfi suka gama gwiwoyinsu sun muku nisa. Sai dai haushi ya kashe ka dan ubanka, dan karamin gida da baka san dukiya da baka san abin duniya ba, da abin duniya ya bude maka ido komai ma zaka iya yi saboda abin duniya. Wakka ta yi asara, gwamma ko sunanta ta yi asara. Kana faɗin nayi waka ta bi za ta fito wata rana, bakin kama da zai yi wakan ya fito ba za sai ka rasa shi. Insha Allah mu ɗan adam gauga gari ba ka shigo sabga Niger ba wallahi. Kuma ni bari in gaya muku, ni kan kaina in na ganka naman ka danye ma sai na cika wawawa. Kuma na rantsa da Allah ɗai bayan ɗai yaran naka za su ci ubansu ɗai bayan ɗai. Kuma anti Naja'atu tafi karfin gidanku, tafi karfin iyalanku, tafi karfin gidanku, kafi famininku da duk wani wanda ke tawa yana mata iskanci. Mace ce wadda take son kasarta, take son kasar da ba ma ba tata ba, tana kishin Afirka irin namu. Yanda muke son Afirka, shugabanninmu suna kishin Afirka. Wallahi Allah mata albarka. Kun yi kaɗan ku kada ita, kun yi kaɗan ta ƙasa a gwiwa. Haka zalika kun yi kaɗan mu ma mai ƙasa a gwiwa. Barazanar ku da kuke, wannan ba ma barazana, haukauku da kuke yi. Sakaran banza, jahili, kazami cikin maza da karako maza duniya. Sakare da baka kama da namiji, wawan banza. Ba kama da mutum. Ga kanan tsinuwa ta maka yawa, baka da gata gidanku. A nan ne za a san da kai baka da gata, wallahi akwai masu gata mai ban da kai. Yan poli ke ce sakaran banza, wawa, batar shege kenan wanda bai da uba. Uwal ma a tsinto aka tsinto ta samu cikin ka ta aihe ka shege dan banza. Da yan jaridan da suke kama maka sun ci ubanninsu dukansu gaba ɗaya. Yan jaridodin nan kaf da suke kama maka kana buro uba, wallahi tallahi wataran ko an ce su yi ba za su yi ba. Kuma kai ma ka jira taka. Yan adam haba gaugawa ke gare mu, sakaran banza wawawan yoyi. Dan dabba ma ta hika, dan dabbobin ma ana amfani da su amma kai dabba ce wadda ba a amfani da ita, sakarai da kiki wawawa. Kai can banza yohi da kai da yara ku ta wahala da karkarnukan karun wannan naka. Mu zagi bai ce muna komi, kai ne kake baya, ku ne kuke baya, marasa tarbiyya, sakarkaru. Ko gobe sai mun fito mun ce ba mu yarda da wannan ikon na Tinubu ba, yana son ya sai da arewacin Najeriya, ya kawo sojoji ya aje a bazikin su na wanda muke bakin iyaka da su. Kuma gaskiya ce,
Tani ya ci uban karhin ku, dole Baba Tani ya tada muku hankali. Sakaran banza sun kasa wai kai za a turowa. To kai kin ma kai kadan kin kadan ma kai kadan. Sakare da kiki, ina ga da dukkanin ƴan uwana waɗanda suke jin ciwon Niger, ƴan uwana ƙasashe daban-daban. Libya ne, Kwatano ne, Waga ne, Mali ne, ƴan gwagwarmaya, ƴan kishin ƙasa maza da mata, ina gaida ku a Makka ne, a Jidda ne, a ina ne, kafkin ku. Makiya sai dai haushi ya kashe ku. Ina gaida ku sosai da sosai daga nan hannun masoyiyar ku. Sarki ji kanya sarki. Anan nake jinjina muku. Gaba dai Baba Tani Senespe, gaba dai AES, dakiki wawa, jahili wawawa. Mun ci uban karhinka, ka jira naka, gauga ke gare mu, sakare dakiki. Kai ka gaya ma waɗanda suke baka kuɗi tun daga ɗaiɗaiku daga cikin mutanen mu na Niger da basu san ciwon kansa da ba ƙasa bace ke gaban su ba, demokrasiya ce ke gaban su, to tanin ba zai ba ku wuri ba ku zo ku yi ku ci karan ku ba babbaka. Kuma taro da ake ta za a yi ba dan a dawo demokrasiya ne, ku shaha mana lahiya. Ba mu bayin demokrasiya, ba mu san demokrasiya. Na ga su ina da ina kafafe duka sun hito suna wai wane muku kun za ku san sakarkarun ƴan jaridu ne wayannan, sakarkaru da kiku kwalelanku a hirkin ku Niger, a hirkin ku. Demokrasiya uban waye ga muku yace taron da za a yi da a maido demokrasiya a diba a gani ne. Sakarkaru da kikin banza, wawa soko, waka na hiddo waka ta kaza, dan kutuma kai to sakarai dabba jahili, kazamin namiji, dan karan haƙura cikar da baki, bai ma kama da maza wanda ya rako maza duniya mai bakin goma, dan uban ma baka da shi. Sakarkarun banza, sakarkarun yohi. Ina gaida ku. Baba Tani sai ko gobe. Baba Tani ko gobe. Baba Tani General Brigadier Abdurrahman Tani Gwanga. Muna bayan ka, muna bayan Allah, muna bayan Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna bayan ka. AUS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko a jikinmu Baba Tani zama daren da kam. Oho. A sake kuma.